once again. Ne ba shi wannan abubuwan nan ka dinga kula domin kana samun mutum overdose yakan iya haukacewa. Ni an zo sayan maganin ciwon kai ina cewa 18 a take saboda a bawa ciwon kan mamaki. Me shago? Shigo mana. Akwai matsala. Shigo kai kan. To wai kai menene matsalanka? Kanjamau. Kanjamau? Me kanjamau? HIV man. Kun share mutum HIV. Banda aukanka akwai maganin HIV ne? To wallahi ku ba doktoci bane. Ranan nan an ba mu aboki na harke ku ce babu ko dan kun gane da larura. Sai na ji ajini na dura ma ai wallahi. Ka gane? Ina da shawara. Minti ɗaya da Allah. Wato bugoga a inda na fahimci cutan HIV nan. Cuta ne wanda idan mutum ya tashi mutuwa yake zuwa masa. Gani ba ka harhaɗa masa magungunan nan ka zo ba mu yi ciniki ba in muka samu muka cike na gurin shi ka kulle shago za mu yi ko 5,000 muka ce kawo shi kenan. Correct. An wuce gurin. Yana shigo mana aboki na shigo maganin ka zai kammala. Ba dai HIV ba? Da. Wannan yayi karami fa. Duka za ka je ka sanye su kana koma gida kana ci abinci duka za ka kora su. Har da allura 7 ma za ma yanzu bari a ma ɗaya. Zo mutumi na zo ko zo. Yauwa za ma wannan 7 saboda samun waraka. Wani allura? Doktor ke bari gaskiya wayannan ba likitoci bane ba su da hankali. Idan ka HIV sai ka dama ciwon mutuwa ne idan suka ba wannan maganin sai in sha shi a lokaci daya. Haba.